akwai Muhammad bin Abdul Baqi Az-Zurqani akan kira shi Az-Zurqani ya rasu a hijira ta 1122 shekara sa 318 rabuwan sa da duniya yana daga cikin malamai sanannu a tarihin mazhaba ta Imam Malik wadanda suka yi hidima ga littafin Muwatta yayi ma Muwatta sharhi sunan sharhin Abhajul Masalik amma an fi sanin sa da Sharhu Az-Zurqani alal Muwatta yana mujallal nabi shafin 301 shi kuma sai ya bada labari domin yana cikin malaman malikiya na karshe wadancan malaman da ne kawo maganganun su akan bayanin al-Imam Malik malaman malikiya ne na zamanin farko wannan ko yana cikin malaman karshe yace malaman mu a mazhabar malikiya sun ce innama kariha malikun saumaha makhafata an yalhaqa al-jahla bi ramadan ghayra kada jahilai su hada ramadan da wani kaga ya nuna duk bayanin masu sharhin nan guda ne amma saumuha ala ma arada shari'u ayi azumin 6 shawwal yanda manzon Allah ya kwadaitar yace fala yukra babu inda aka karhanta shi babu inda al-Imam Malik yace karfi wakila lam yablughu al-hadith yace kai ana ma cewa hadisin ma bai iso ga al-Imam Malik ba aw lam yasbut indahu koko hadisin ya iso amma bai tabbata ba a wurin sa shi yasa bai kawo shi ma a cikin littafin Muwatta ba aw wajada al-amala ala khilafihi ko ya samu hadisin amma da yake a fahimtar al-Imam Malik al'adar mutanen Madina hujja ce ya samu hadisin sai ya ga mutanen Madina ba su saba azumin 6 Shawwal ba sai ya koyi hadisin bai ma kawo shi ba sai zama shi yana aiki da hadisin amma bai karanta ba dan hadisin bai tabbata a wurin shi ba ba wai bai inganta ba bai tabbata ba bi ma'ana bai samu hujjar ingancin hadisin ba yahtamilu annahu innama kariha wasla sawmaha bi yawm al-fitr sannan tana yiwa iyakar abin da al-Imam Malik yake wato shine a hada azumin 6 Shawwal da ranar karamar sallah falau samaha asna ash-shahr fala kara'a saboda haka idan da zaka bari satun farko na watan Shawwal ya wuce kai azuminka a wajen al-Imam Malik babu laifi ala kulli hali wadannan sharhi ne ban kawo maganar malaman mazhaba bala masu sharhin Muwatta tunda al-Imam Malik ya yi wannan magana